أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي amma ba'd yan uwana maza da mata ina muku sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon darasinmu wanda mu saba kawo muku shi a bangaren karatun alifin ba'un. Sai dai ga waɗanda wannan karan ne sabon shigo cikin wannan channel namu mai albarka, muna sanar da su cewa mun yi bidiyo alal akalla guda biyu kamar mu yi wannan bidiyon da za mu yi shi a yanzu, kuma duka wayancan bidiyoyin da muka yi a baya darussukan da muka dora a cikin su wannan zai kasance ci gaban wayannan darussukan ne. Shi yasa kana da cikakkiyar bukatuwa na ka kalli darussukan da muka yi a baya kamin ka kalli wannan darasin da za mu yi shi a yanzu. Ba tare da bata lokaci ba mu shiga mu fara sabon bidiyon namu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yadda muku bayani tun a saman bidiyon mu kan cewa wannan darasin bangare ne na uku kuma kowane bangare yana cancanjawa. Na'am, to anan ma dai gashi ya cancanja, domin in mun lura zamu ga cewa alal akalla kowane harafi akwai wasloli guda bibbiyu akan shi. To amma koya tsarin karatun wannan bangaren yake shine dai zamu karanta mu ji a yanzu, kuma sai mu je yadda tsarin karatun yake. Na'am bismillah. Alifun bil fataha tayni an, alifun bil kisra tayni in, alifun bil damma tayni un, an, in, un. Na'am. Ba'un bil fataha tayni ban, ba'un bil kisra tayni bin, ba'un bil damma tayni bun, ban, bin, bun. Na'am. Ta'un bil fatahataini tan, ta'un bil kisrataini tin, ta'un bil dammataini tun, tan, tin, tun. Tha'un bil fatahataini than, tha'un bil kisrataini thin, tha'un bil dammataini sun, than, thin, sun. Jimun bil fatahataini jan, jimun bil kisrataini jin, jimun bil dammataini jun, jan, jin, jun. Na'am. Ha'un bil fatahataini han, ha'un bil kisrataini hin, ha'un bil dammataini hun, han, hin, hun. Kha'un bil fatahataini khan, kha'un bil kisrataini khin, kha'un bil dammataini khun, khan, khin, khun. Dalun bil fatahataini dan, dalun bil kisrataini din, dalun bil dammataini dun, dan, din, dun. Za'un bil fatahataini zan, za'un bil kisrataini zin, za'un bil dammataini zun, zan, zin, zun. Ra'un bil fatahataini ran, ra'un bil kisrataini rin, ra'un bil dammataini run, ran, rin, run. Zayyun bil fatahataini zan, zayyun bil kisrataini zin, zayyun bil dammataini zun, zan, zin, zun. Sinun bil fatahataini san, sinun bil kisrataini sin, sinun bil dammataini sun, san, sin, sun. Shinun bil fatahataini shan, shinun bil kisrataini shin, shinun bil dammataini shun, shan, shin, shun. Sadun bil fatahataini san, sadun bil kisrataini sin, sadun bil dammataini sun, san, sin, sun. Dadun bil fatahataini dan, dadun bil kisrataini din, dadun bil dammataini dun, dan, din, dun. Ta'un bil fatahataini tan, ta'un bil kisrataini tin, ta'un bil dammataini tun, tan, tin, tun. Na'am. Dan wani abin lura a nan gurin, wato wannan rubutun da aka yi gashi na alama an yi cancel akan shi, babu ruwanka da shi in ka zo karatunka. Haka ma dai kamar yadda ka gan shi a nan gurin
nan ma ba ruwanka da shi, nan ma duk ba ruwanka da su. Asalin kawai rubutun da suke wurin su ne abin da za ka lura da su. na'am ba'un bil fatatayn qan, ba'un bil kisratayn qin, ba'un bil dammatayn qun, qan qin qun. za'un bil fatatayn zan, za'un bil kisratayn zin, za'un bil dammatayn zun, zan zin zun. na'am عين بالفتاتين عن، عين بالكسرتين عين، عين بالضمتين عن، عن عين عن. غين بالفتاتين غان، غين بالكسرتين غين، غين بالضمتين غون، غان غين غون. فاء بالفتاتين فان، فاء بالكسرتين فين، فاء بالضمتين فون، فان فين فون. قاف بالفتاتين قان، قاف بالكسرتين قين، قاف بالضمتين قن، قان قين قن. نعم كاف بالفتاتين كان، كاف بالكسرتين كين، كاف بالضمتين كون، كان كين كن. لام بالفتاتين لان، لام بالكسرتين لين، لام بالضمتين لون، لان لين لون. ميم بالفتاتين مان، ميم بالكسرتين مين، ميم بالضمتين مون، مان مين مون. نون بالفتاتين نان، نون بالكسرتين نين، نون بالضمتين نون، نان نين نون. هاء بالفتاتين هان، هاء بالكسرتين هين، هاء بالضمتين هون، هان هين هون. واو بالفتاتين وان، واو بالكسرتين وين، واو بالضمتين ون، وان وين ون. ياء بالفتاتين يان، ياء بالكسرتين ين، ياء بالضمتين يون، يان ين يون. نعم kamar yadda kuka ji mun karanta waɗannan harfofi tun daga na farko wato alifun ba'un dinnan har izuwa na ƙarshe wato ya'un dinnan. Haka tsarin karatunsu yake idan suka zuwa irin wannan siga na dammatani kasratani, na fatahtani kasratani dammatani. A nan darasin namu zai dakata, sai dai za mu iya bakin kokari don zakulo muku harfofin da suke da wahala wurin karantawa a cikin waɗannan darussukan da muka yi tun daga darasi na 1 har zuwa wannan darasi na 2 na 3 din. Sa muku shi ko da dan karamin short video haka insha Allah ta'ala. Dan haka in ka kalli wannan video din akwai bukatun ka kalli wannan dan karamin video da zamu sa na harfofin da suke da wahalan karantawa, domin hakan zai taimaka maka matuƙa insha Allah ta'ala. Na'am kamar yadda kuka gani nan shine karshen wannan bidiyo namu a yau, kuma muna ƙara kira ga dukkanin al'umman da suke bibiyan mu a cikin wannan channel namu mai albarka kan cewa su jajirce kuma su ci gaba da haƙuri wurin koyon karatu, domin tabbas koyon karatu wani abu ne wanda sai ka jajirce kuma sai ka sa kai, sai ka sa ranka za ka yi. Nan ne sai ka fara ganin taimako daga Allah subhanahu wataala da kuma ci gaba a cikin wannan ilimi da kake nema. A ƙarshe muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, sannan kuma muna ƙara kira dai har yanzu kan cewa ku ci gaba da danna mana alamar subscribe da alamar like, domin wannan shine ke ba mu ƙarfin gwiwa kuma muke gane cewa lallai ana bibiyan wannan darussuka da muke kawowa a cikin wannan channel namu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.